Rayuwarmu yau a ƙasar nan ta allaka ne da noma da kiwo, kuma idan aka duba wannan ƙasa tamu, wato manoman su ne makiyaya, makiyayan su ne manoma. Ina kira da babban murya gwamnan jihar Bauchi, kowa a ƙasar nan ya allaka kansa a kansa domin bawan Allah ne mai taimakon al'umma, kuma muna fata Allah ya saka masa da alkhairi. Alal misali mu al'ummar Fulani, wato ya mana rana ya mana ranaku, ba ma a Katagun ba ma a jihar Bauchi ba, wallahi a Najeriya a gwamna ya yi mana wani abin da wani gwamna bai taɓa yi ba, kuma wallahi ba za mu manta da shi ba. Kuma wallahi ina tabbatar muku muna cikin yanzu yi mata kamfen na zama shugaban ƙasa. Bayan nan wani abu ya faru a Madara, yadda gwamna ya turo kwamishina ƙananan hukumomi ya zo ya tsaya aka yi ruwa aka yi tsaki sai da aka gyara al'amarin nan. Shi kansa kwamishina ya ce wallahi ban isa in tafi gaban gwamna a ce ba a gyara wannan lamarin ba, ban isa ba. Mu kuma muka ce wallahi za a gyara, kuma an gyara. Kai wallahi abubuwan suna da yawa, saboda haka roƙon da muke wa gwamna da gwamnatinsa ta jihar Bauchi, ba ƙaramar Katagun kaɗai ba, dukka ƙananan hukumomin nan akwai buƙatu na noma wadda yanzu in ka duba wallahi ana fuskantar wata matsala, sai dai addu'a. Muna fata Allah ya ba mu sauƙinta. Noma ba zai hana kiwo ba. Ka duba ka ga cin abincin da ake shigowa da shi, dan Allah daga ina ake shigowa da shi? Ana shigo da shi daga ƙauyuka ne, karkara su ne suka rike kuma birane da sauransu. Ba irin na abokina ba, wani noman da ake kecewa a yi shi ba ƙarami ba, idan aka yi shi kuma wallahi in kiya maka yakan amfani wata ƙasa ce can ma ba ma Najeriya ba, domin wasu suna yin ba don a ciyar da ƙasa ba. Amma yau mai yin buhu 10, buhu 20, buhu 5 su ne daga ciki suke ci kuma suke yaga su kawo ciyarwa. Kamar da aka yi bayani a wayannan daji na Malami da kuma wancan daji da aka yi magana na yankin Madar, akwai matsaloli in aka bar su ba, saboda dalilin mai mu muna shiga muna gani a wannan jejuna, a wannan dazuzzuka da ake magana, za ka iya zuwa ka samu gun da za a yi aje mashin aka sata, za a iya zuwa aji shanu, za a iya zuwa aji dabbobi kamar tumaki da awaki, kuma a wannan gun wallahi za a iya yankin nafi, dan za a iya yanka mutum a gasa, wallahi ba wanda ya sani. Duk wanda yake wucewa na ganin jeji yana kaman ba jeji bane, a bakin hanya ka wuce. Amma in dai za ka shiga guri ka ce za ka wuce, yanzu ba gama cikin ɗakin nan ba na taro, to daga nan zuwa ƙarshen ɗakin na taro, kudu da arewarsa ko gaban da yammansa, wani gun na rantsi da Allah in aka ce ka shiga, Allah ba za ka shiga ba saboda duhu. To shi ko munafiki yana neman duhu, ko ba gaskiya bane? Amma idan aka ba manoma aka raba suka nome, dole manomi wannan gun bai ishe ɗauko karmaminsa da wani abu da kawai shi ba. Cikin biyu, ko dai ya sayar wa Fulanin da sauƙin kuɗi ko ya ba su kyauta. Kun ga idan muka noma su ma Fulanin anan sun samu ci gaba, duka mu mun ƙaru juna. To amma idan aka hana ba, za mu samu matsaloli musamman na tsaro. Da haka ina kira ga mai girma gwamna da ainihin uban ƙasa Umar na biyu, dan Allah dan Annabi da ciyama su taimaka mana, su daure su ba wa manoma wannan wuri a tsatsaga a basu, ba sai lallai an sayar ba, a ba mu kyau, a ba mu aro. Mu muka ce a ba mu aro, ba mu ce kuma ba mu nema da tashin hankali ba,
saboda me kowa a Najeriya gab na yi alwashin gurin zaman lafiya babu ya katabu, wallahi babu ya katabu babu ya katabu din Najeriya wajen zaman lafiya. Ko tana abin da ya babbare a baya, mutanen mu muka fito muke taimakon sojojinmu da jiba da duwatsu da haka kuka cikan mu. Ashe katabu muna neman zaman lafiya. Idan kuka duba abin da ya faru a Maleri, kun ga ya aka yi musu mutum nawa a kashe, azare ko mutum ne ba mara ba, sai wasu gaskiya da aka kama ka tsare su akan me akan gaskiya, kuma har hakan har yanzu ba ta da hankali ba. Haka ita ne hukuma bayan hukuma bayan hukuma dan me ya ba samu zaman lafiya. Ashe mun cancanci yabo, mun cancanci a bamu filin noma saboda babu da tashin hankali. Da ce wani abu dangane da matsalolin wannan kungiya ta gamayyar manoma na nan karamar hukumar ta. Matsalar manomi ta farko dai ita ne samu wurin noma. Domin mun ba wurin noman duk abin da ka taimaki manomi da shi sai da ya fi gida ya ɗan koyi saya. Kuma wannan matsala da na faɗa ita ce ta jawo dukkan ƙungiyoyi suka haɗu, ba ma na manoma kawai ba, har na ƙungiyoyin Fulani, Miyatti Allah, ƙungiyar maharba da kuma ƙungiyar kan. Ƙungiyoyi ba adadi sun yi gamayya sun haɗu akan wannan matsala ɗaya tilo da take damun kowane manomi a wannan yanki. Kamar da na faɗa, in babu filin noma, wala duk abin da manomi ya samu sai dai ya kai kasuwa ya sayar ko ya je ya ajiye ya iska ya lalace. Kuma alhamdulillahi muna godiya ga Allah, ƙasar Katagun Allah ya wadata mu da ƙasar noma. Duk abin da ake nomawa a ƙasar Katagun in an zo za a samu wurin da take noma shi da izinin Allah. Kuma Allah ya arzuta mu da haziƙin sarki, kuma manomi, kuma masoyin zaman lafiya da taimakawa al'umma akan harkar noma. To amma sai wata matsala ta zo ta yi mana kunkuru ta shiga hancin, wanda duk manomi yana da wannan matsala, kuma an rasa hanyar da za a face ka. Mun zo ne nan don mu yi magana da murya ɗaya akan wannan matsala da take damu. Akwai Murtala Abdu ya zo nan ya yi jawabi dangane da matsala akan Maleri. Abin mamaki shine matsalar Malerin nan allocation aka yi certificate aka sayar wa manoma, kuma hanya ce ta mallaka wanda ko da shugaban da ya bayar ya samu wasu kurakurai, inda ya riga da ya bayar ya tafi talaka wanda zai noma, to muna ga gwamnati za ta iya taimakawa ta kau da kai, shi shugaban a ja masa kunne, su kuma wanda suka mallaki waɗannan gurare a bar su noma. Don ne? Don ƙurar da ta taso take ƙoƙarin binne. Wannan ƙura kuma ita ce ƙarancin abinci da tsadarsa, wanda ta shafi rayuwar kowa a duniya, ba ma a maganar ta tafi lokal ɗan ko jiha ko Najeriya ba. A kira da zari ga shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad ƙauren Bauchi, kuma jagaban Katagun. Kamar yadda muka gani, ya sanya hannunsa mai albarka a wasu ƙananan hukumomi sun dace da samun guraren noma. To mu ma ƙaramar hukumar Katagun muna roƙonsa da babbar murya da ya taimake mu, ya sanya mana hannunsa mai albarka a samu wadatar filin noma, domin idan aka yi noma mutane za su samu abinci, kuma su ma makiyaya za su samu abincin dabbobi. Abin da ya ƙara ba mu tsoro shine an mallaki wurin noma
ta hanyar da ta dace an dakatar da wanda suka mallaka. Mutane sun ƙara neman to a ba sa aro mana ko a ba sa haya. Hukuma ta ce za mu ba ku haya. Ku je ku biyo rubutu, ku bi ƙa'idar da ake bi a karɓar haya. Mu ma muna da ƙa'idoji. Ƙa'idojinmu shi ne haya aka ba ku ta shekara ɗaya, kuma babu sayarwa, kuma babu gado. Manoma suka aminta da wannan abin da aka faɗa, suka cika waɗannan ƙa'idoji, suka tara kuɗi kimanin miliyan 18 a matsayin haraji a ƙaramar hukumar Katago akan a ba su aron filin noma. Hukuma ta yadda za ta ba su. Matsalar da ake samu shine bayan amince za a ba su wannan wuri, sai damuwa ta shiga. Damuwar ita ce wadda suke da haƙƙin bayarwa sai suka ce wa manoman nan an dakatar da sama. Wannan abu ya dame mu. Dalili shi ne wannan wuri fa a matsayin ba mallaka ba ne, haya ce, kuma hayar ma ta shekara ɗaya. Wuri kuma yana nan a matsayin na hukumarsa, kuma wuri ba a bayar da shi yau gobe ka zo ka samu bayana. Sai muka ga da taimakon mu aka yi, aka bari muka yi noman, muka fitar da abincin, aka amfana da mu, sai a duba a'a ya kamata a dakatar da mu ne ko a ƙara mana ƙarfi. Tunda har an fara ba mu. Wannan dakatarwa ta damu manoma kwarai da gaske, kuma ta ɗaga mana hankali matuƙa, duba da ganin halin yadda aka shiga matsi da rashin abinci, wanda idan da an bari mun noma a wannan tsari da muka ɗauka, muna tunanin iya manoman rani daga kan shinkafa zuwa alkama, tattasai da tumatir, tarugu da sauransu, za mu fidda kayan da ya kai buhu miliyan 5 a nan Katagun Local Government. Bayan haka, da an bar mu yi wannan aiki, za mu hana zaman kashe wando a matasa, za mu sawar mu matasa mutum 250 gurbin aiki na yi a nan ƙaramar hukumar Katagun. Da an bar mu wannan aiki, maganar sara suka wallahi da ta zama tarihi, saboda mun lura rashin aikin yi yana ƙirƙirar ayyukan ta'addanci a tsakanin mutane. To muna kiran hukuma da babbar murya, mu ƴaƴanta ne, kuma za mu yi mata ladabi, za mu yi mata biyayya. Duk ƙa'idojin da ake cikawa don a ba mu aron wannan wuri, wallahi za mu bi waɗannan ƙa'idoji. In haya za ta ba mu, a shirye muke, mu karɓa mu cika ƙa'idoji, mu noma mu ɗebi amfaninmu, sauran abin da ya rage mu bai wa makiyaya su sa dabbobi, ya zama na an gudu tare an tsira tare. Kuma har a yanzu muna sake roƙo ga shi ne martaba sarkin Katagun Umar Faruk na 2 a matsayinsa na manomi, da kuma hakimansa masu albarka, da kuma dagatai, da masu anguwanni, da sauran shugabannin al'umma, da mukarraban gwamnati, da a shigo wannan tsari namu don a ciyar da ƙasar nan gaba, a ciyar da jihar Bauchi gaba, a ciyar da Katagun Local Government gaba, saboda a inganta aikin noma a wannan jihar tamu.